shin kina dauke da juna biyu a kin kusa lokacin haihuwa ya zo, kin siya kayan jariri, kin siya wannan amma kin manta da abubuwan da ya kamata ki koya akan shayarwa? Idan haka ne so ki kasance tare da ni har ƙarshen wannan bidiyon, domin yau zan faɗa miki abubuwa guda 8 ɗin da ya kamata ki koya akan shayarwa tun kafin ki haifi jaririnki, domin suna da matuƙar muhimmanci sosai. Mata da yawa sun ɗauki cewa shayarwa abu ce da take faruwa kawai yaro ai ya san yadda yake sha, in kin sa shi a nono kawai zai zuƙa yadda ya kamata. Amma kaɗan daga ciki ne suka san cewa idan kin fara shayarwa sannan za ki san fa akwai matsaloli da dama da za ki iya fuskanta. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci ki koye su da wuri tun kafin lokacin da ke haihu. Abu na fari da ya kamata ki koya kafin lokacin haihuwa shine sanin different breastfeeding position, yadda ma ake zaman shayarwa. Mata da yawa ba su san yadda ake shayarwa domin na sha kallon su a asibiti. Aiki kalla mata za a tambaye ta yaran ki nawa, za ta ce miki yara 6, amma an zo wajen shayarwa ba ta ma san yadda ake zaman shayarwa ba, talk less of feeding. Yawanci za ki kalla suna sunkuyawa haka za su shayar, and wannan ba fa shine breastfeeding mai kyau ba. Za ki kalla wasu kuma za su ɗaga kan jariri za su haka suna shayarwa, wannan ba shine yadda ake shayarwa mai kyau ba. Sai sa yana da matukar muhimmanci. Muna da breastfeeding position kala-kala sun kai 5 zuwa sama, yadda zaki koya duka waɗannan breastfeeding position, sannan ki zabi ɗaya tilo da wadda zaki ji daɗi lokacin haihuwarki, ko kuma ki zabi 2 ko wani abu wanda zai taimaka miki wajen lokacin shayarwarki. Abu na biyu da ya kamata ki koya akan shayarwa shine latching, yadda zaki sa yaron ki ya kama nono. Shi wannan yana da matukar muhimmanci, domin idan yaro bai kama nono yadda ya kamata ba zai samu isasshen ruwan nono da ake bukata ba, kuma yaron zai ci gaba da zuƙan iska ne. Hakan kuma zai iya haifar da matsala inda zai sa yaro ya dinga samun ciwon ciki ko wani abu makamancin haka. Haka zalika kuma idan bai kama mai kyau ba, ke kowa uwa zaki na jin zafi yayin da kike shayarwa, ko kuma kiga ruwan nonon ki ya ragu lokacin da kike shayarwa. To hakan kinga zai haifar da matsala babba matuka. Sai sa yana da muhimmanci ki koya yadda ake sa yaro ya kama nono, da kuma alamomin da zai nuna miki cewa yaro ya kama nono mai kyau ko bai kama ba, da kuma ma yadda alamomin da zai nuna cewa yaro bai kama ruwan bakin mama mai kyau ba. Sai abu na uku da ya kamata ki sani kafin lokacin shayarwa shine ki koyi yadda ake sa yaro ya yi gyatsa bayan an shayar da shi. A wannan mata da dama ba su ɗauki wannan abin na da muhimmanci ba, amma kuma wannan yakan iya kashe yaron ki ba tare da kin sani ba, saboda yana da matukar muhimmancin shi. Saboda muhimmancin shi zai iya ceto rayuwar yaron ki, ko kuma ma ya sa ki rasa rayuwar jaririnki. Shi yasa yana da matukar muhimmanci. Yawancin mata idan sun shayar ba sa saka jaririnsu a kafaɗarsu su ga sun yi gyatsa kafin su kwantar da su. Da suna shayarwa sai su kwantar da jariri, hakan kuma zai sa yaro ya amayar da abin da ya sha. Saboda to idan har yaro ya amayar da abin da ya sha, idan babu a kusa, wannan tumbuɗin zai fito ta hanci da kuma ta baki, hakan zai sa ya shiga hanyar numfashin, inda hakan zai kawo matsala babba ba karami ba ga jaririnki. Sai abu na gaba kuma yana da matukar muhimmanci sani shine sanin ma alamomin da zai nuna miki cewa shin yaron ki yana jin yunwa ko baya jin yunwa. Yana da matukar muhimmanci, amma mata da yawa ba su dauke shi a bakin komai ba. Suna ganin ai ba sa bukata, idan yaro ya kuka ai kawai nono ya kamata a dauka a bashi. A'a hajiya ta, ba haka ake yi ba, domin ba kowane kukan yaro bane yana nufin cewa yaron nan yana bukatar yaro yana bukatan mama ko wani abu makamancin haka. Wani kukan yana nufin cewa pampers nashi ya ɓace, ko yana jin zafi, ko kuma ciwon ciki, ko wani damuwa haka ne ya same shi. Sai yana da matukar muhimmanci ki sani, kar ki je ki taba yaro ruwan mama har ya zo ya mishi yawa inda ba zai iya zama a cikin shi ba har sai ya amayar. Sai abu na gaba kuma mai matukar muhimmanci da ya kamata ki koya shine idan yaron ki ya shake me ya kamata ki mata da yawa ba su san yadda za su yi ba, sai ki kalla wani ma saboda jinkiri da ake ɗauka a wannan sai ki ga an zo an rasa rayuwar jariri ba tare da an sani ba. Shi yasa yana da matukar muhimmanci ki koyi wannan tun kafin lokacin haihuwanki. In yaro ya sha ki zaki kalla yana cire yana amar da abin da ya sha ta baki da kuma hanci, to hakan zai iya kawo illa saboda ya shiga hanyar numfashi. Ki juya kan jaririn ya kwanta ta gefe inda wannan tumbuɗin zai fito kai tsaye ya zubo ba tare da ya shiga hanyar numfashi ba, ko kuma ki ɗaga yaro sai ki ɗan kifa shi kaɗan ta yadda abubuwan zai sauka ba tare da ya koma hanyar numfashi ba. Hakan zai taimaka sosai domin zai ceto rayuwar yaron ki. Sai kuma abu na gaba da ya kamata a ce kin yi, ki zuƙi wannan
abin da ya shiga ta hancin jariri domin ki bashi taimakon gaggawa, sannan ki ɗauki jaririn nan ki maza ki gudu asibiti domin hakan zai saving rayuwar jaririn. Sai sa yana da matukar muhimmanci a ce a matsayin ki na uwa kin koyi wannan, domin idan har baki koya ba za ki iya rasa jaririn ki ba tare da kun ga kuma yana da matukar muhimmanci kenan a koya kenan. Abu na gaba da ya kamata ku koya a matsayin ku na uwa, abin nan first timers da kuke so ku zama uwa ko kuma ku fara shayarwa nan ba da jimawa ba, shine sanin shin ma yaron yana samun isasshen ruwan nono ko baya samu. Yana da matukar muhimmanci ki san wannan, saboda idan yaro baya, na sha ganin iyaye da dama sukan kawo jaririn su da matsanancin yunwa. Akwai wani abu da kira failure to thrive, zaki kalla an kawo yaro yana ta rama an rasa me yake damun shi. Wannan maman bata san ma yaron cewa a lokacin baya samun isasshen ruwan nono ba, ta bari sai da har ya shiga jikin yaro sannan aka ɗauko yaro aka kawo asibiti. To kun ga wannan abun bai kamata ba, da tun a fari kafin lokacin shayarwa ta koyi waɗannan abubuwa, da ta ga da zarar an ga yaro ya fara rama ko kuma yaro ya fara nuna alamomin rashin samun isasshen ruwan nono, za ta yi maza ta gudu ta zo asibiti domin a san menene matsala, ko daga shayarwanta ne ko kuma yaron ne bai da lafiya ko kuma ita ne ba ta samun isasshen ruwan nono. Kun ga yana da matukar muhimmanci duk ta koyi wannan abubuwa. Sai kuma abu na gaba da ya kamata ku sani, kun san yanzu muna 2025, zamani ya canza, akwai different breastfeeding tools, irin abubuwa da zai taimaka miki ki shayar cikin ƙoshin lafiya. A zan ce na'urori ne ko kuma tools, kayayyaki da products da zaki iya amfani da shi wajen taimaka miki wajen breastfeeding position, wajen journey ki ta shayarwa. Kin ga kamar yanzu yadda zaki amfani da breastfeeding bra, yadda zaki yi amfani da mama na shayarwa, yadda zaki yi amfani da breast pad, yadda zaki sa abin da mamanki ba zai na bata miki kaya ba, yadda ma zaki yi amfani da breast pump idan kina matsala da kina samun ba kya samun isasshen ruwan nono, an ce ki dinga matsa ruwan nono ki cire. To in kina matsa da hannu kin ga ki sha wahala, amma akwai na'urar da zai taimaka miki ki mammatsa ki cire. To koyan yadda ake amfani da waɗannan abubuwan yana da matukar amfani, ba sai kin jira sai kin haifu an zo an samu matsala ba. In already kin san yadda ake amfani da shi, haka zai taimaka miki sosai ba kaɗan ba. Sai kuma abu na ƙarshe, neman taimako ko kuma sanin ma inda ake neman taimakon yana da matukar muhimmanci. Mata da yawa ba su sani ba. Ake kalla mata suna fuskantar matsaloli lokacin shayarwa amma su san inda ma su je su nemi shawarwari akan shayarwa ba. Shi yasa yana da matukar muhimmanci ki san inda ake neman haihuwa, especially a kasar mu Najeriya. Zaki je pediatric unit ne ki tuntuɓi likita, a nan ne zai baki shawarwari da ya kamata. Haka zalika kuma a kafar sadarwa muna da breastfeeding support groups da yawa wanda suke taimaka, ko kuma nurses namu ma'aikatan jinya suke maganganu akan shayarwa. Yana da matuƙar, kamar yanzu gida Fed Mama muna magana akan shayarwa, zaki iya kallon video samu, hakan zai baki ilimi akan abubuwa da ta shafi shayarwa. Ko kuma zaki iya tunkaran lactation consultant, wanda musamman su aikin su kula da abubuwa da ta shafi shayarwa ne. Hakan kuma zai sa ki samu duk wata shawarwari da yake bukata. Neman taimako lokacin shayarwa ba yana nufin cewa kin gaza a matsayin ki na uwa ba, a'a yana nufin cewa ke jajirtacciyar uwa ne da kike neman maslaha shayarwa domin kare yaron ki da kuma bashi kulawa da ya kamata. Mata da yawa sun ɗauka cewa shi shayarwa abu ne da yake faruwa ba tare da an koya ko wani abu makamancin haka ba, amma idan baki koya, sai sa yana da suke fuskantar matsaloli bayan sun haihu, bayan lokacin shayarwa. Amma idan kika sani abubuwan da na faɗa miki guda 8 wannan, idan kika bi kika koye su gaba ɗaya, hakan zai saki shayarwa cikin jin daɗi da kuma confidence, yadda yaron zai samu isasshen ruwan nono, kuma haka zalika kima zaki shayarwa cikin kwanciyar hankali. Nagode. Idan kun ji daɗin wannan video, in kar ku manta ku yi liking wannan video, sannan ku yi subscribe channel namu, ku share na wannan video domin sauran mata su amfana. Mun gode. Muna sake video mu kowane Friday, ku kasance tare da mu. In kuna neman taimako akan shayarwa ko wani abu makamancin haka, akwai ebook namu da muke mishi lakani da breastfeeding made easy. Ku tabbatar kun danna link ɗin da yake description box domin kuma ku samu naku copy ɗin. Mun gode, sai mun haɗu da ku wani sati.